Fine girl. Baby hello, follow me go. Lala na san halin ka. Kar mu ga wata yarinya sikila ta daya. Ni san ni tare miki da kai. Wayo. Ina san da kai ma agus ka je kai. yare mu ba. Yanzu nawa zaka bayar kan yar fata? Allah mun je mun ga yan mata. A'a aikin kuɗi nake ka sani ban aikin banza. Wata yarinya mai zafi. Madubin dubawa, in zamo tauraro, tauraro mai haskawa. I love for you baby eh, you dey sweet me like sugar cane. It's out to another day. Wa alaikum salam. Lafiya? Ya da tare ina kan hanya ina tafiya. To, ƴan mata, wannan abokin nawa da ke gani babban mutum ne. Yaron wani minista ne a garin nan amma sai dai gabatar da kai. Shine magana. Yan mata. Ya ne? Da Allah zaki bani numban ki ma. Wallahi nan Yaron minista. Yaron ɗan minista ne babban ma'anar sai ina ga miki. Yanzu haka ma daga India nake. India. Harkar ma abokina ne ina India ina ga miki. babban mutum ne. Wasa da shi. Sharukan ma abokina ne. Sharukan. Sharukan kin ga kiran sama. Ƙarya ne wallahi. Kai, dan halak ya ki amma. Hello, Sharukan. Namaste. Barga ya sala. Kya huwa? Kan. Nigeria talauci na damuwa he wallahi. Wallahi na gaya maka. Oh, uba. 10 trillion. 10 trillion. I give you thank you, my Sharukan, my friends. Na gode, sai anjima. Ya ce miki babban mutum ne. Wasa da In gani Sharukan ma. Haka muke da shi. 10 trillion. 10 trillion ko. Shi Sharukan din ne ce zai turo ma 10 trillion. Foto. No be juju bi da. Da wuta kuda abincinsa na sati ke ba wannan. Ina ga miki. Allah na gode. Kai ka san 10 trillion a wannan mulkin? Ba fa mulkin mu na Najeriya ba. Makaryatan banza makaryatan. Dala da ka wallahi ko. Yan mata. Kin mutu yan mata. Da ka ta duk wanda ya biyo ni sai na sa in kama shi kawai. Makaryatan banza makaryatan wofi. 10 trillion a wannan mulkin. ya ce za ka yi safa safa. Biliyan ko ni ba taɓa bajin biliyan lokacin ba da irin ba.